suka ce kan ya da ƙone wannan jirgin, kaji ba, suka ɗauko mai na zaitun suka bulbula a cikinsa, in suka ƙyatta wutar sai ta mutu, suka kuma ƙyastawa ta mutu. Sai suka ce to ai in ya san wata bai san wata ba, sai suka rinkawa suna kashi akan jirgin, an gane, suka yi kashi yaɓa. Annabi Nuhu baya nan, su hau saman jirgin su yi kashi, su ɗebo kashin dabba su zuba. To ka san Allahu, in Allah ya tsaro abu akwai mai hana shi? Wallahu galibun ala amrihi walakinna aksaran nas la ya'lamuna. In Allah ya tsaro abu, Allah ya ce ni ne mai rinjaye akan abina, sai dai mutane ba sani bane. Da Allah ya tashi dan ya kama mutanen garin, kai Allah gwani ne. Ka san a baya mun yi bayani, Allah ya ce ba za a haihu ba shekara 40, an gane, ba za a mutu ba shekara 40, yara 'yan ƙanana ba za su ƙara girma ba a shekara 40, ba za a yi cuta ba shekara 40, ba za a yi wannan ruwan na sama ba, sama ba za ta yi ruwa ba shekara 40, ƙasa ba za ta tsiro da shuka ba a wannan shekara 40 ɗin guda ɗaya. Amma da Allah ya tashi kama su, kasan abin da ya musu, sai ga annabi Nuhu ya je ya dawafi, ya addu'a a nan yawan nan addu'a ɗakin Allah, ice Allah kakkaba gidan kafiri guda ɗaya a doron ƙasa, innaka in tazarhum, Allah in ka bar su za su ɓata bayanka, ba za a fi kowa gaba daga fajiri sai kafiri. Take anan Allah ya amsa masa addu'arsa. Annabi Nuhu bayan ya dawo sai tara an yi kashi a jikin abu, kuma ga man zaitun na an kwarara, alama wuta ta kici. Annabi Nuhu da ya zo ya tsaya ya kalli wajen, ice su haske wannan kashin, sai ga hasken Annabi Muhammadu, la ilaha illallah, ya haskaka fuskar Annabi Nuhu. Suka to da manyan makamai da itatuwa, an gane, da takubba da mashina, me suka zo yi dukan Annabi Nuhu? Ashe duka ya kare, hasken manzo Allah izuhuri a fuskar Adam, izo din kirjin Annabi Nuhu kai ya tsaya. Annabi Nuhu da ya tunkara sai suka rinka faduwa, hasken yana kada su wuf, hasken manzo Allah da yadda ke ka sai ka fadu, sai ka ji an falle ka gu daya. Karshe wani mutum ya zo irin masu wannan kashin, yana zuwa daidai bayan jirgin, sai Allah ya jefar da jazam, wata irin kuturta ta ƙazuwa ɓula ta fito masa, sai hannunsa idan dangwale jikin kashin, sai ga wannan ƙazuwar ta fita. Wannan kashin shine maganin ƙazuwar. Ba sai kuma damulowa ba, sai ya sha ba a bayan sai hannu ya warke. Sai ya rinka ɗiban kashin yana warke, ya zama ya yi kyau. Duk mutanen garin aka waye gari sun yi ƙazuwa. Sai ce kun san maganin ƙazuwar nan duk duniya ba ta da magani sai kashin kan jirgin Annabi Nuhu. Ba sai aka yi layi ba, dama su kai kashin su. Ka san Allah gwani ne, sai ga sun yi kashin su zo suna shafewa. Ya rantse da Allah kankace mai sun sakace, har irin wanne ya makale a jikin jirgin Annabi Nuhu, irin tsakiyar icen nan sun lakace tas, sun shafa jikinsu. Ba Allah gwani ba ne? Annabi Nuhu gashi yana ta murna, suka ɗauko abun makashin wuta suka zo a gaban suka kyasta wuta, hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu idda kirjinsu, sai pau, sai wuta ta kama su, sun kasa ma hurawa, sai wuta ta sa su a gaba, suka yi taga suka faɗi daga nan ba su da ba. Sai Allah ya turo Jibrilu, ya Nuhu, Allah ce a tanada abincin wata 6 a jirgin, an gane. Allah ya aiko da wata abahar za ka bar fitila ce mai kyalli da sheƙi, da Annabi Allah ce ga fitila nan ka sa a jirgin akan sama hawa na 1, da ya sa fitilar ta haska hawa na 1, ta haska na 2, ta haska